cibiyar Annur Islamic Medicine sun karbi duniya. Ibrahim Suleiman shugaban cibiyar Annur shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake bude wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na kasar Ghana. Muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale, sai kuma ofis da muka bude a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nijalek, sai ofishin mu na kasar Kamaru a nan garin Gaundare, anguwar Hausawa kusa da gidan sarkin Fawa. Ofishin mu na garin Kumasi yana nan Ababo number 2 nan Kismi Gota, sai kuma ofishin mu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam kaɗan, sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Live Camp Police Station kafin ka karasa nan bayan Fish Market a nan Decent Shelter Plaza hawa na 4 ofis mai lamba 36, sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura. Ina mazauna kasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu. Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke. Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da dar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da
Ahuwa de boss. Abubuwan gare Wawai boss. kana ji ko Na jinka. na kusa durowa kasa nan ba da jimawa ba, Na jinka. amma kafin nan akwai wasu kaya da nake so da turo da su. Ina so wanda ka fi yarda da shi na hannun damanka Wawai boss. za ka turo shi zai zo ya tafi da wannan kayan idan na zo ka tabbatar na same ta a hannunka. Kan oga. Je ka haɗa min kan kowa da kowa ka ce ga ni nan fito. Nama da. Na duba gaba ɗaya sansani ban gan shi ba. To kira min shi a waya. Mana kana ina ne? Maza ka zo in ji oga. To gani nan zuwa. Ibrahim Suleiman shugaban cibiyar Anno shi ne yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke ta sake bude wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na kasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka bude a garin Gaya na jamhuriyar Nijar inda muke a nan bayan Nijalek, sai ofishin mu na kasar Kamaru a nan garin Gaundare, anguwar Hausawa kusa da gidan sarkin Fawa. Ofishin mu na garin Kumasi yana nan Ababo number 2 nan Kismi Gota. Sai kuma ofishin mu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama gaba da gidan chief imam kaɗan, sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan live camp police station kafin ka karasa nan bayan fish market a nan decent shelter plaza hawa na 4 ofis mai lamba 36, sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar boka daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura. Ina mazauna kasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu. Ku yi magana ta wannan lambobin za a aika muku da magunguna a duk inda kuke. Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da dar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da magani shi. Islamic medicine santa ta karbar magungunan Hausa ayyukinsa al'umma. Har kullum muna ƙara wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya kaddare mu cikin al'ummar da ke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi magani kuma suke samun waraka da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wanda aka fi sani da ɗan Ghana, ina ƙara wa Allah tabaraka wa ta'ala da kuma yi wa al'umma albishir cewa har yanzu muna nan muna ci gaba da bincike a cikin Alƙur'ani littafin Allah tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don binciko ingantattun magungunan cututtukan da suka addabi al'umma.
waɗanda aka sani da ma waɗanda ba a sani. On the beat. Oga. Mada, kuna ji na? Akwai aiki mai matuƙar hatsari daga Oga Boss, kuma kai ne nake so ka jagoranci aikin. Yanzu za ka iya zaɓen mutum ɗaya wanda za ku je aikin nan, amma aiki ne mai matuƙar hatsari. Za ku iya haɗuwa da ma'aikata a hanya, don haka ka kula da kyau. Yani ya da ai muna cikin tafiyan nan a ce ma da ne zai je aiki, ka san me ni na fice a cikin tafiyan nan inda mai bi na zo zuba kaji da a ce ma da ne yanzu ai bara da san bukaji dai kowa ya dasa ko bai kaji Ka ji fa wancan ne zai jagorance mu ba ta yi ai kowa ya dasa kaji ba ta yi muna tare kaji ina bayan ka duk inda za a je kaji. Wallahi bacci yake yi, bacci yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Zancen banza zancen wofi. Ki tashi ki bar kofar shagon. Kina nufin har shinkafar nan ta ƙare? Sanin kanka ne idan na yi kwalliya ba na shiga ciki. Haba Khadija, in ban da abinki, idan na ce sai na ji sauki zan fita, wa zai baki kuɗin da zaki sai gari? Ki dinga lura, dan nan gaba wallahi ki tar da kuɗin ki ba mu bari. Duniya tana da faɗi, sannan rayuwa tana da sashe daban-daban. Akwai farin ciki, akwai baƙin ciki, akwai samu, akwai rashi. Kowane bawa yana da nashi kaddara, mai kyau ko mara kyau. Nana Khadija Marainiya ce, ba ta da uwa balle uba, ba ta da mataimaki sai Allah. Nana Khadija Yana cikin wannan halin likita zai bar sa ana yana zubar da su. Yanzu ina likita. Malam me yake faruwa? Na doctor. Wayo likita. Jefa ba mu kai komai gida ba. Ni fa har kunyan cin abincin gida nake yi wallahi. Karfe nawa ne sai yanzu kake zuwa aiki? Kai sai lokacin da kaga dama zaka dinga fitowa.
haba abba wanda ya taimaki wani fa Allah zai taimake shi. Gaskiya Sadis kana da damuwa. Kai yanzu ba za ka cire yarinya na aran ka ba. Ni ma sai in wuni ban ci ba, ina ga dai shago ne. Sai in wuni ban ci ba kuma da kike maganan abincin taimaka miki. Ba kuloli kike gani na kefa ba ballanta nake ce in san miki ko miya ne. Ka san Khadija da Rudiya, fatan mu dai Allah ya baka lafiya. Zan yi kokari in cika maka burinka. Ya kun gama aikin nan sabon da dutsa su mutu. Kuna ganin mutum ya dan ajiye shago kun dauka wani kuɗi ne da mutum. Allah dai ya shirye ka. Ni barin je sabon garin dawo. To, yadda kika ce ayi haka za a yi. An bar wannan magana. Ruwan titi ma nake jira yanzu ka je ka ibo min domin gidanmu babu ruwa. Nana Khadija Marainiya. Labari ne wanda ya kunshi abubuwan mamaki, baraici, soyayya da kuma rayuwa. Sajishin Allah yadda ma za ka tashi. Wajibi ne girmama kaddaran aure. Nana Khadija Marainiya. Starring Abdulrashid Ibrahim, Fatima Ya Adam, Bashir Adam, Umaima Imaina, Abubakar Alkanawi, Najib Sadiq, Yusuf Jiboy, Abdulhakim Maina, Adam Adam, Halima Muhammad, Sharif Abdullahi. Nana Khadija Marainiya. Labari Bashir Adam, ɗaukar nauyi Najib Sadiq, bada umarni Abubakar Alkanawi. Sunana Nana Khadija. Nana Khadija Marainiya yana nan tafi.